Assalamu alaikum warahmatullahi, barka da wannan lokaci. A wannan bidiyon Allah yadda zan nuna maka yadda za ka buɗe live a TikTok. Misali, akwai hanyoyi da yawa da ake bi wajen buɗe TikTok. Za ka iya taɓa nan gurin saman nan inda aka ce live can sama, ko kuma za ka iya taɓa wannan plus button ɗin. Dole akwai abin da ake buƙata ka tara shi domin samun access da wannan TikTok live kenan. Kaga kenan ana buƙatar na farko dai sai ka zamana kana da followers kamar guda 1000. Na biyu kuma ya zamana ka wuce shekara 18. To haka dai abin da suka ce kenan. To abin da za ka idan kana so ka shiga ta can sama ko kuma ta nan ƙasa, bari mu fara da ta wajen nan ɗan plus button ɗin nan, wannan ɗan alamar. Idan ka taɓa shi za ka zo nan gurin, ka gani nan gurin inda aka ce live nan ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Ka taɓa shi, za a buƙaci ka saka title nan ɗin nan da kake gani, shine gashi add title. Ma'ana me kake so, in kana wucewa za ga wasu suna rubuta abubuwa da yawa, ka gane. To nan ɗin nan shine za ka rubuta abin da kake so. Duk wanda ko da bai buɗe wannan ɗinka ba zai ga abin da kake so kai magana a cikin wannan live ɗin, ka gane. Misali muna magana akan yaya za a mutum ya tara followers a TikTok. Misali za mu rubuta title ɗin ma'ana ya za a mutum ya samu kuɗi a online. To za mu rubuta how to make money online, ko kuma yanda ake samun kuɗi online za mu rubuta. Kaga duk wanda yake son ya kalli bidiyon mu to ya san me ya zo ya kalla, ka gane. Misali bari mu rubuta misali yadda ake misali samun kuɗi. Ba lallai ya ban dama a rubuta gaba ɗaya online, kyauta ma kuma. To kaga misali ga title ɗina, duk wanda ya zo wannan abun shine zai, ko da bai buɗe ba yana cikin scrolling zai gani. Sai in taɓa go live kamar haka. Yanzu ina tafiya yana zuwa za a gaya wa mutane wane ya hau live. Za a ta tura wa mutane invitation, kowa ya je kaza kaza ya je ya register. Saboda haka ka tsaya ya gani a live ɗin gaba ɗaya. Gashi yana tafiya zai ɗan loading amma ba wani abu ne na matsala ko wannan ba. Gashi yana irga min lokuta. To da ɗan raguwar lokaci dai, amma gashi nan da raguwa ba mu gama tafiya live ɗin ba. Har yanzu ba mu je ba. Bari mu yi likin mu gani. Ba mu je ba, dan da mun je in ne wannan likin ɗin zai yi. Kuma kaga can sama nan ɗin nan inda zai nuna mana adadin mutanen da suke kalla in ka kula.